a cikin shirinmu na labari na wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku labarai, wato labarai ne waɗanda ba ƙirƙirar su aka yi ba, labarai ne na abubuwa da ya faru da mutane su zo inda muke domin ba mu wannan labaran, ko kuma mu je inda suke domin ɗauko wannan labarai mu zo mu gaya muku, saboda waɗannan labarai da muke kawo muku sukan kawo sauki a wasu al'amura, saboda sukan koya mana wasu abubuwa da ya kamata mu kiyaye, saboda kar mu ma mu fada a irin halayen da su ma suka tsinci kansu a ciki. Kuma mu baku wannan labari, saboda wannan labarai da muke kawo muku suna tare da darussa daban-daban masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Masu kallon assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na labari na. Bisa al'ada, shirin labari na shiri ne da yakan gayyato muku bako ko bakuwa domin su bayyana mana irin labarin da ya faru da su wanda ba za su taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Haka zalika mukan karɓi saƙonnin karshe kwana ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana sunayensu ko kuma fuskokinsu a akwatin talabijin. Wannan satin ma hakan take, domin kuwa mun yi kattari da wata wasiƙa tun daga wato ƙasar Ghana, wanda ta bayyana mana irin labarin da take tafa da shi, da fatan masu kallon mu za su gyara zama domin jin irin labarin da wannan baiwar Allah ta aiko mana cikin zungureriyar wasiƙar tata a cikin saƙonnin karta kwana. Sunana Shamsiyya Hamza Sulaiman, wacce har kullum ne ce jagorar shirin, da fatan masu kallon mu za a biyo mu sannu a hankali domin jin gundarin labarin da muka kawo muku a cikin wannan shirin namu a daidai wannan lokaci. To jama'a, ni dai sunana Aminatu, amma jama'a da yawa sun fi sani na da 'yar baba. Mahaifina ɗan asalin jihar Kano ne, mahaifiyata kuma 'yar asalin ƙasar Ghana ce. A lokacin da mahaifina ya tafi cirani jihar Lagos, a nan ya haɗu da mahaifiyata, kuma 'yan uwanta da iyayenta ba su so alaƙar mahaifiyata da mahaifina ba. Amma mahaifiyata ta kafe ta tubure ta ce dole sai ta auri mahaifina. Sakamakon hakan ne ma mahaifinta ya ɗauke ta ya kai ta aikatau ɗaya daga cikin ƙauyukan ƙasar Ghana domin ya mantar da ita mahaifina. Amma da ke mahaifiyata mace ce mai kafiya, ta dinga bibiyar shi har ta kai ga alaƙarsu ta ɗore. Wannan dalili ya sa gidan da aka kai ta aikatau suka ji tsoron abin da zai iya biyo baya, suka nemi shawarar mahaifina da a aurar da mahaifiyata ga mahaifina. Wannan dalili ya sa aka ɗaura auren mahaifiyata da mahaifina ba tare da ran ɗaya daga cikin dangin siyasu ba. Amma kafin a ɗaura auren sai da suka yi wa mahaifiyata dokaciya da cewa duk abin da ya biyo baya babu ruwansu tsakaninsu da ita ido. Kada ta kuskura ta waiwaye su a lokacin da ta shiga wani hali na dana sani, domin kuwa sun san cewa wannan auren babu abin da yake cikinsa sai nadama da dana sani. Sannan kuma kakana, wato mahaifin mahaifiyata, ya fushi mai tsanani duk da soyayyar da yake yi wa mahaifiyata. Ya ce daidai da allura ba zai siya ba, ballantana wani abu wai shi kayan ɗaki. Haka kuwa aka yi bikin nan babu wani wato tagomashi ko gudunmawa da ya fito daga ɓangaren kakannina na uwa ko kuma na uba. Amma kuma ɓangaren mahaifina sun yi murna da son barka cewa an kawo musu baƙuwa cikin zuri'arsu. Iya gidan da mahaifiyata take yin aikatau ne suka yi mata goma ta arziki, domin ya zo dab da lokacin da matar gidan za ta canza kayan ɗakinta. Ta kwashe gwanjon kujeru da kayan gado har da firiji ta biƙa wa mahaifiyata a matsayin gudunmawa aure. Abunka da masu kuɗi, sai ka zaci sababbin kayan ɗaki ma aka zuba mata. Wasa farin girki, bayan ɗaura auren mahaifiyata da mahaifina suka dawo garin Lagos da zama. Dama mahaifina dai cirani ya kai shi, a lokacin yana sai da gwanjo. Daga nan kuma sana'ar gwanjo ta ci gaba, sai ɗan ƙaramin keken nan da ake ɗorawa a kafaɗa, wanda jama'a suke ce mishi tela ka sha nauyi. Yakan ɗora wannan keken a kafaɗarsa ya zagaya lungu da saƙo domin samun abin da za a kai bakin salati. Mahaifiyata kuwa ya kama mata ɗaki ɗaya a lokacin da kuma 'yan haya. Da yawa daga cikin kayanta ma ba su samu shiga gidan da aka kai ta ba, sai a zauren aka ajiye kayan.
To, bayan auren mahaifina da mahaifiyata kuma suka fara fuskantar ƙalubale iri-iri. Yau fari, gobe tsamma. Har ta kai da lamarin ya fara tsayawa, ya ɗauke ta ya kai ta ƙauyensu, wato dai da ita cikin garin Kano. Sanadiyar mahaifiyata ta zo garin Kano, kuma tun daga nan ta fara ganin sauyi na rayuwa. Kuma tun wannan zuwan da ta yi, babu wanda ya taka ya zo inda take. Tafi dai shekara 10 cif da auren iyayena, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Duk da dai wani lokacin mahaifiyata takan yi bari, amma ciki baya zama a gare ta. Bayan shekaru 13 cif da auren iyayena, Allah ya azurta su da samun juna biyu. A wannan lokacin dai mahaifiyata dai ta raba zuciyarta biyu, domin tana cike ne da tsoro da kuma zillimi ko za ta haife ko kuma zai bari. Da ke masu iya magana kan ce, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shahu sai ya yi shi. Aikan wata tara cif Allah ya baiwa mahaifiyata ikon haife ni. Bayan ta haife ni ne ta ɗauki soyayya da ƙaunar duniya nan ta ɗora mu. Aka kuma sa min suna Aminatu. Tun daga nan jama'a suke ta cincirin da zuwa ganina. Mahaifiyata tana sana'ar kitso. Babu irin kitson da bata iya ba, tun daga kan na hannu har zuwa ɗaure-ɗaure. Gidan da suke haya cika yake fal da jama'a daga safe har karfe 10 dare, musamman idan aka ce maka sallah ta zo har kwana take a zaune. Ga sana'a sai da kankara sai da gyada, babu abin da bata siyarwa sai dai idan zamanin sa bai zo ba. A wannan lokaci ne kuma rayuwa ta fara tsayawa mahaifina. Daman bayan ya dawo sai ya sai mashin ya fara a caɓa, inda a wani guri suke cewa sana'ar kabu-kabu. Yau a samu ko ba a rasa. Mahaifiyata bata tashi ɗanɗana koɗarta ba, sai da zama ya zama ta fuskanci cewa ashe mahaifina irin mutanen nan ne wanda ba sa taɓa ɓamɓarwa. Nasu kawai suka sani, kuma nasu ma ba sa ci. A taƙaice dai mahaifina irin mutanen nan ne da idan sun samu kuɗi sai dai su je su binne a ƙasa. Ba za su ci ba kuma za su bar wani ya ci ba. Ana nan sai na isa karatu. Mahaifiyata ta nemi shawarar mahaifina da a sa ni a makaranta, ya ce sam bai san zance ba, domin kaf danginsu babu wanda ya makarantar boko. Bare ɗiya mace ina boko, ai ɗiya mace 'yar gidan wani ne, boko ba zai amfane ta da komai ba sai dai a jefa ni Islamiyya. Aka jefa ni Islamiyya, na tashi da kaifin basira. Bayan shekaru 2 mahaifiyata ta ga dacewar dai ta sa ni a boko. Aka ɗora ni a makarantar boko, nan ma kamar rubutun na an dasa mu a cikin kai. Duk abin da aka tambaye ni Allah ya bani ikon sani. Ana nan fa karatu ya nisa har na kammala makarantar firamare na tafi sakandare, aka tura ni makarantar kwana. Kuma tun da na fara wannan karatun daidai da Naira 5 mahaifina bai taɓa bayarwa a matsayin kuɗin makaranta ko kuma abincin da zan ci a makaranta ba. Sannan ma in taƙaita muku zance, ya janye duk wani haƙƙoƙi da ya rataya a kan shi a matsayin shi namiji kuma uba. Baya komai, duk wani abin alaci idan ka gani mahaifiyata ce take yi min. Kuma dangin miji sun sa mahaifiyata a gaba, cewa suke ta mallake shi, ta hana shi yin komai. Saboda tsabar talauci da mahaifina yake ƙagawa kan shi, kayansa idan sun yage suna jikinsa yake sa zare da allura ya ɗinke su. Sannan kuma yakan yi tafiyar awa 1 guda babu takalmi a ƙafarsa. Duk wata hanya dai da ɗan adam zai iya kira wa kansa fatara, to mahaifina ya san wannan lungu da saƙon. Mahaifiyata tun tana faɗa masa har ta gaji ta zuba masa ido. Bayan na kammala makarantar wato ƙaramar sakandare ne, sai fa samari suka fara, idan na zo hutu gida sai samari su fara layi ƙofar gidanmu. Kuma duka lokacin shekaru na 15 a duniya. Daga nan mahaifina ya fara cewa to fa shi na fitar da miji a yi min aure. Ga kuma wasu daga cikin danginsu su ma suna ta zuwa suna neman aure. Da haka za ka ga mutum ya zo riga daban, wando daban, hula duk annakiya, ya zo yana ta washe baki wai shi ya zo neman aure na. Wannan abin yakan min ciwo da ni da mahaifiyata. Bayan na kammala karatuna na sakandare kuma na buƙaci ina so in ɗora na kuma karanci fannin kiwon lafiya, wato dai na zama ɗaya daga cikin malaman jinya. Mahaifiyata ta bani goyon bayanta 100% har sai da wasu kadarorinta ta yi, kuma muka yanke shawara da ni da ita da cewa zan koma karatu Ghana. Hakan shi zai kau da hankalin mahaifina da dangin shi na batun aure na. Bayan ne fa duk dangin mahaifiyata idan ta nufe su da cewa za ta kawo da karatu sai su ce sam
ba su san zance ba, su ma hidimominsu na 'ya'ya ya musu yawa. Da ƙyar ɗaya daga cikin 'yan uwanta wanda suke uba ɗaya ta yadda ta karɓe ni. Bayan ta karɓe ni fa ashe jari ta samu. Aka yi kici aka yi min takardar zama 'yar ƙasa, sannan kuma aka neman min admission na fara karatun kiwon lafiya. Bayan 'yan kwanaki ne, daman matar abinci take siyarwa. Ba za mu tashi da safe ƙarfe 3 na dare muke tashi, kuma idan muka tashin nan, haka za mu ɗauki manya-manyan kuloli mu kai mata shago, mu dafa abinci mu share shago. Ƙa'idar shiga makarantar mu ƙarfe 8 na safiya ne, amma baiwar Allah nan ba za ta bar ni na samu kaina ba har sai ƙarfe 11. Tun ina iya jurewa har na fara gudu, da zarar na ga lokaci ya kusa sai ne sauri na zara kayan makaranta a jaka na gudu. Sai na je hanya sannan na sa kaya na gyara fuskata na shiga aji. Aikan wata da ta kama ni ta min dukan kawo wuƙa. Har makarantar take zuwa ta nemi taimakon tijara, to amma da ke makarantar akwai tsaurin doka ba a bari ta shiga, sai dai ta tsaya a bakin gate ta huci tana mai da maganganu. A 'yan wannan lokuta ne fa sai Allah ya haɗa ni da wani saurayi bawan Allah, ya ce yana sona. Abinka da sabon shiga, ni ma na amince da buƙatarsa cewa ina son sa. Sai fa daga wannan lokaci ya fara bayyana min ɗabi'unsa na cewa shi fa ba ɗan ƙasar Ghana ba ne, shi ɗan ƙasar shiryen ne. Kuma a al'adarsu mace takan ziyarci namiji wani lokacin ma idan ta kama har ta kwana. To masu kallon mu, bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo shirin namu sai ɗora. Ku kasance tare da shirinmu na kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin karfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin karfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Ga wanda suka riske mu yanzu, ana kallon shirin labari na ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Shi dai wannan mutumin sunansa Ahmadu, kuma tun da ya gaya min wannan magana na ɗauke shi kamar faɗar Allah. Kullum nakan saci hanya na je gurin Ahmadu. Mun yi abubuwa da yawa wanda ba zan iya faɗarsa a nan ba. A wannan lokaci ne sai na fara fuskantar cewa ni ma fa na zama cikakkiyar mace kuma ina buƙatar ne aure. Na gaya mishi, na ce masa ina so mai aure, ya ce babu damuwa. To abinka da ɗalibar kiwon lafiya, sai na lura da cewa kamar fa na samu juna biyu tare da Ahmadu. Nan na je ne wa kaina gwajin fitsari kuma na tabbatar da cewa tabbas ina ɗauke da ciki, amma fa ban san wata nawa ba ne. Ita kuwa wacce nake tare da ita, ma'ana dai antina ƙanwar mahaifiyata, ta kafa min ƙahon zuƙa, kullum duka da zagi. Saboda wannan bawan Allah da yake zuwa gurina, ta kore ni, kuma ta fara neman ta ƙulla alaƙar su da ‘yarta. To abinka da rabo, aka ce dangin ajali. Bayan ta kore ni ne, na kira mahaifiyata na shaida mata, mahaifiyata ta roƙi alfarma da ƙyar dangin kakannina suka riƙe ni. Sun riƙe ni da kwana 3 na koma gidansu, sai na zo musu da maganar cewa ina so ne aure. Shi ma kuma Ahmadu daman muna waya, ya dawo ya ci gaba da neman aure na. Na ce musu gaskiya ni ina so a ɗaura aure na nan da sati 2. Suka ce haba Aminatu, sai ka ce 'yar kaza? Ki taɓa ganin auren da aka ɗaura a sati 2 ba a bincike shi ba, ba a san halinsa ba, haka zalika kuma bai gabatar da abubuwan da ya kamata ya gabatar na al'ada ba. Kai ki manta fa ke kaɗai ce a gurin mahaifiyarki, ya zama wajibi a yi miki auren gata wanda daga kanki sai 'ya'yanki. Nan fa na ji kamar sun tsinka min mari, domin ni na san abin da yake zuciyata, ba na son asiri na ya tuni. Na fashe da kuka na ce ni dai gaskiya idan ba ku ɗaura min aure ba zan shiga duniya, wanda na tafi duniya. Idan ma na samu duniya ta ɗaura min aure, in ma duniya ba ta ɗaura min aure ba, na san dai ba na hannun wasu makusanta na tunda ba ni da gata. Wannan dalili yasa suka fara tunanin ina neman in fandare, suka ɗauki waya da gaggawa suka kira mahaifiyata. Mahaifiyata ta yi ƙoƙarin ta gane da ni, na ce sam a yi min aure. Hakan kuwa aka yi. Bawan Allah nan ko lefe bai ba, mahaifiyata ce ta aiko min da kaya ba zan manta ba, kala 5 daga Najeriya.
aka kuma yi biki. Daidai da abincin biki, iyayena ne suka yi, wato dai mahaifiyata tunda shi mahaifina mijinta ce. Mahaifiyata daga nan Najeriya ta tara ƙawayenta da abokanan arziki suka gudanar da shagalin bikinsa a Najeriya. Aka kuma ɗaura aure, aka fara kicin kai amarya. Da daddare ƙarfe 10 dare aka sa ni a mota da ni da kakannina da wasu tsirarin dangin mahaifiyata. Aikam sabuwar unguwa ce, muna zuwa sai direba ya ɓata bai gane hanya ba. Mu ne kutsanin har ƙarfe 12 dare ana neman gida. Sai direban ya ce shi fa gaskiya bai gane ba a kira ango, aka kira wayar ango aka shi. Sai kakata ta ce me zai hana a haƙura da kai amaryar nan a koma gida. Gobe idan Allah ya kai mu ango ya zo ya tisasa a gaba ya nuna musu gidan kamar zai fi. Nan fa na yaye mayafin da ke fuskata na ce mu je na san gidan, sai aka fara salati. Aikam ne masa jagoranci, aka je gida ana tsayawa ƙofar gida zumbur na sa ƙafa zan shiga. Sai kakata ce ta rike mu hannu ta ce ke Aminatu wannan gaggawan me kike wa? An riga an ɗaura auren nan naki ki yi haƙuri, gidan nan dai naki ne ba na wani ba. Sannan kuma ki bari mu a al'adarmu kakanni ne za su fara sa ƙafa su shiga su yi miki addu'a sannan a shigo da ki. Sai fa a sannan na fara jin wani abu wai shi kunya, na lullube fuskata. Bayan an kawo ni fa suka yi min duk nasihohin da za su yi min suka tafi. Ango ya zo muka ɗora daga inda muka tsaya. Aikam a taƙaicin taƙaitawa dai wata 8 cif na haifi 'yata mace. Mutane suka fara cewa cikin nan nawa bai cika ba. Ne musu na ce ni ma haka Allah ya kaddara min na samu ciki. To a wannan lokacin shine fa mai gidana wato Ahmadu ya ce makarantar da nake zuwa ta yi nisa ga goyo, me zai hana in haƙura in bari shi da kanshi zai neman min wata makaranta. Abinka da ɗokin amarci na ce masa to. Na ajiye karatu na zauna. Wata rana 'yata ta kai wata 7 a duniya. Ina zaune ina mata rawa. Sai na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da na je na buɗe sai na ga wata baiwa Allah, rabi dai sutura rabi tsirara, riƙe da akwati a hannunta. Ina buɗewa sai ta kalle ni, irin kallon nan ne da mamaki da kuma kokwanto. Sai ta ce min ke kuma wace ce? Na ce ke zan tambaya. Sai ta ce min to ai nan gidana ne. Na ce mata ni kuma nan gidan mijina ne. Sai ta ce min tsaya waye mijin naki? Na ce ke kuma waye ya ajiye ki da har kika tafi? Ta ce Ahmadu. Na ce ni ma shine mijina. Sai ta ce to yarinya ta, na ce na'am. Ta ce na fuskanci cewa ke karamar yarinya ce, mu je ciki zan miki bayani. Ne sororo kamar dai ba zan je ba. Sai na ce mata to mu je. Muna shiga falo na kawo mata ruwa da abinci. Ta dan kurɓi ruwan dai ta sa ƙafa ta ture kwanon abincin ta ce ba na ci. A lokacin ta ce min in tambaye ki auren ki yayi ko kuma kawo ki yayi? Sai na ce mata aure na yayi. Sai ta ce to da gani dai babu tambaya ke karamar yarinya ce kuma ke kin fito daga gidan nutsuwa saboda idanki bisa dukkan alamu ba buɗaɗɗe bane. Amma ina so na baki shawara duk da kin ce Ahmadu auren ki yayi. Ki kula ki taka tsantsan da Ahmadu domin Ahmadu shi'umin yaro ne. Kin gane na shekaru na 45 a duniya. Na girma Ahmadu nesa ba kusa ba. Take tambaya ta ni shekara ta nawa? Nace shekara ta 20. Tace to Ahmadu shekarar shi 25. Kin ga na haife shi amma saurayi na ne. Ahmadu yana ta'ammali da manya-manyan matan da sun yi sa'a mahaifiyar shi. Yayi nisan kiwo a fannin neman mata. Dan haka ki kiyaye. Shine kawai kalmar da zan iya gaya miki. Ta ɗauki akwatin ta yi min fatan alkhairi ta sallama ta tafi. Tun daga nan fa sai zuciyata ta yi kamar za ta amince sai kuma ta ce min a'a kawai 'yan ziga ne. Amma duk da haka bayan ya dawo na sanar da shi. Ya dinga zage-zage yana cewa ai sharin mata ne da kuma haushin bai aure ta ba. Na biye masa muka tafi a haka. Bayan 'yan kwanaki 'yata ta kai shekara 1 cif na kuma samun wani ciki wato dai 7 ne. Cikin nan yana wahalar da ni. Hakan ta sa mahaifiyata ta nemi na kawo mata wannan 'ya macen domin ta riƙe min ita. Sai na ce to, sai mahaifina ya ce to ai tun da aka yi auren nan fa ban zo gida ba, me zai hana na zo gida? Nan fa aka lallaba aka yi min kuɗin mota na taho. Bayan mijina ya yi min kuɗin motar zuwa dawowa ko oho na dawo.
A lokacin cikin da yake jikina watan shi 3. Ban dawo ba sai da ciki na wata 9. Mijina bai neme ni ba, ni nake kiran shi a waya, baya ta ni. Kuma tun da na zo a watanni 7 nan da na yi, bai taɓa turo min da naira 5 da niyyar in ci abinci ko kuma na ciyar da yarsa ba. Duk wani abu mahaifiyata ce take min har zuwa ta yi ta ɗauke ni ta kai ni asibiti domin na dinga zuwa halatta awo. Bayan nan ne fa na fara zuciya ta fara raya min cewa anya mutumin nan ba wata ya kawo gida ba. Sai na fara ƙaryace-ƙaryace a gida ni cewa ba ni da lafiya, yau na ga aljani, gobe na ga kaza, ni gidan mijina zan koma. Aka ce min in bari in haihu. Aka kira mijina ya ce a bari in haihu. Alhalin fa daidai da ɗan kamfai na jarirai bai siya ba. Ni dai na ga ba zan iya haƙuri ba. A rana a tsaka ne ƙarya na ce ya kira ni ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ce na tattara inawa na dawo, idan kuma zan dawo to zai ƙara aure. Hankalin mahaifiyata ya tashi, ta ɗauka gaskiya ne, ba ta san duk ƙarya nake yi ba. Aka tattara min kaya, mahaifiyata haka ta je ta ranto kuɗi, ta yi min shatar mota, aka kai ni tasha. Daga tashar nan fa muka nufi Legas, daga jihar Legas muka ɗauki hanya zuwa ƙasar Ghana. Bayan na dawo ne fa ko kallo ban ishe shi ba. Ashe wata mai tallafiya wata ya kawo cikin gidan. Bai nemi yafiyata ba, bai kuma nemi halin da nake ciki ba. Hasali ma tambaya ta yake wa ya bani izinin in dawo. A lokacin abin ya fara ɗan damuna amma ba na nuna masa. Bayan ɗan lokaci ne na haifi ɗana namiji, aka sa masa suna Muhammadu. Daga nan ne fa mijina ya fara tsiro da wasu abubuwa daban-daban wanda ni kaina suna bani mamaki. Wata rana ba zan manta ba, ya shigo gida yana ta surutai. Ashe a bige yake, ni ban ma san ɗan giya ba ne. Bayan ya shigo ne fa je ya faɗi akan gado ya kwanta yi dogon bacci. Da ya farka sai yake tambaya ta wai lokacin da ya shigo da me ya ce mu. Na ce ka ce kaza. Sai ya fashe da kuka. Wai wallahi mahassada ne suka sa shi a gaba da jifa iri-iri da kuma sunkullen asiri. Shi wani lokacin idan ya shigo ne bai ma san abin da yake yi ba. Nan fa na fara jin tausayinsa. Kai wata rana dai ba zan manta ba. Na tashi sallah asuba, shi kuma yana kwance domin na tashi hajjijjiga shi ne ya tashi. Sai na yi sallata. Sai na ji wayar shi tana kaɗa ƙararrawa, ma'ana dai asuba ta yi. Na ɗauka na buɗe. Ni fa ba ma abociyar duba wayar miji ba ce, amma ranar kawai sai na ji ina son in taɓa wayarsa. Bayan na ɗauki wayar ne na buɗe, sai na ga hirarrakin shi da wani mutum da cewa wai ni jini na zai ba shi kuɗi. Don haka ya yi duk iya mai yiwuwa wajen bada ni. Har ya aika mishi da wata ƙwarya da jan ƙyalle da wasu irin abubuwa kamar fari haka. Sannan kuma ya kai masa bindin rago, duk dai a wayar gashi nan. Da na ga wannan abun ne sai na tura a wayata, na kuma tura wa mahaifiyata. Mahaifiyata ta ce in ci gaba da addu'a. Wata ran kawai mahaifiyata ta kira ni tana kuka, ta ce min gaskiya ita fa auren ta fara tsorata da shi, ma'ana dai ta yi mummunan mafarki da ni. Wai an ɗaure ni da jajayen igiyoyi, an kuma toshe min bakina da jan ƙyalle, sannan kuma ana ta zagaya ni ana surutai. Ta kira ni na ce ni fa in ba za ki min fata alkhairi ba ki banni na zauna lafiya da mijina. Mahaifiyata ta yi kukan kalmar nan yi mata ciwo, ta ce to na bar ki Aminatu. Wata rana ba zan manta ba, sai abokin mijina ya zo gidana yake ce min wai akwai wani rance da ake a banki, idan na cike za su bani jari. Har na amince, sai kuma na fara tunani, na ce masa a'a, ya dinga lallaɓa ni har ya bani takarda ya ce in cike ba abin da zai faru, kyauta ne. Na yadda na cike, ya karɓa, sai ya ce min shi fa gaskiya so na yake. Na yadda mai soyayya zai riƙe ni da kyau, zai ma abubuwan da mijina ma baya mu. A tunaninsa ni ma ina ɗaya daga cikin mata masu cin amanar aure. Na ce masa fita ka bani guri. Da mijina ya zo jikina na rawa, wani ga ni zan yi gwaninta na gaya mishi. Ya ce to me ki biye masa mana. Washe gari ma ya zo yana ƙoƙarin ya kai hannunsa jikina, har yake ce min wai in bashi ƙunzugun da nake amfani da shi bayan a lokacin da nake jinin al'ada.
za a je a sarrafa shi sai dai kawai in ga kuɗi na zuwa ta ko'ina. Na ce mishi ba na so. Wannan fa abin ya fara bani tsoro. Wata rana kawai mijina ya ce min in zo in raka shi wani guri. Tun da asuba ƙarfe 6 muka fita da shi. Tafiya muke yi har ƙarfe 6 na yamma ba mu isa garin da za mu je ba. Daji ne gaba da baya iya ganinka. A wannan lokacin kwatsam sai gaba ya bani. Na ce mishi Amadu ka jira ni. Ya ce ke da Allah can kake dame ni. Sai ya ɗan yi shiru ya ce wallahi ba dan darajar ɗan nan da yake hannunki ba da a nan gurin zan baki. Matsiyaciyar banza sha. Takalma na hannuna na bi shi da gudu ga koyo muka tafi. Daga nan ne fa Amadu ya fara zara hannunsa a kaina. Sai ya kwana 3 ban gan shi a gida ba. Kuma sannan ga duka. Babu abinci. Sai na fara tunanin na nemi aiki. Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah ya bani zaman kemis. Ina yi yana biya na albashi. Da wannan nake biya wa kaina 'yan buƙatuna. Wata rana kawai ya zo ya ce min shi fa ya gaji da zama da ni don Allah in tafi. Na ce ba zan tafi ba. Ya ce to shi kenan. Idan na tafi aiki sai ya zo ya ɗibi kaya sai ya rufe gidan. Ta kai ta kawo wata rana na ga gidan ba komai ya kwashe kayayyakin shi tas ya gudu ya bani. Ya je ya buɗe sabuwar rayuwarsa. Wai shi so yake ma ya fi ƙasar Ghana ya tafi ƙasar Turai. Ni dai a halin da nake ciki yanzu 'ya'yanmu 2 da ni da Amadu. Sannan kuma ban san kowa na shi ba. Amadu ya gudu ya bar ni. Ba ni da tsuntsu ba ni da tarko. Kuma ina jin tsoron in dawo Najeriya. Saboda mahaifiyata tana cikin wani hali. Ita ma kanta lallaɓa rayuwar take yi. Sannan kuma akwai wata ƙungiya na manyan mata wanda ba su da aiki sai aikata luwaɗi. Sun zo sun ce suna so na shiga cikin ƙungiya. Sun kawo min buhun shinkafa, katan ɗin taliya, katan ɗin makaroni da kayan shayi da kuɗi naira 500. Suka ce idan na yi shawara ga lambar waya. Su suna son zubin jikina sannan kuma cikin wata 1 zan fara tsallaka ƙasashen da nake so idan har na yadda na zama ɗaya daga cikin memba ta 'yan maɗigo. Gaskiya ba na so na shiga wannan hali, amma talauci yana ce min shiga mu rabu. To masu kallon mu ku bani shawara. Ina ya kamata na nufa? Wace hanya ya kamata na bi domin samun sauƙi a rayuwata? Duka dai zancen da nake muku shekaru na yanzu 25 a duniya. Masu kallo ku bani shawara. Sai na ji daga gare ku. Cewa masu kallon mu duka ana muka kawo ƙarshen shirin namu na labari na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kama za ku ci mu ɗauki da wani sabon labarin. A madadin kafatanin abokanan aiki da kuma hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiyya Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. A cikin shirinmu na labari na wanda muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku labarai, wato labarai ne waɗanda ba ƙirƙirar su aka yi ba, labarai ne na abubuwa da ya faru da mutane su zo inda muke domin ba mu wannan labaran, ko kuma mu je inda suke domin ɗauko wannan labarai mu zo mu gaya muku, saboda waɗannan labarai da muke kawo muku sukan kawo sauki a wasu al'amura, saboda sukan koya mana wasu abubuwa da ya kamata mu kiyaye, saboda kar mu ma mu fada a irin halayen da su ma suka tsinci kansu a ciki. Kuma mu baku wannan labari, saboda wannan labarai da muke kawo muku suna tare da darussa daban-daban masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa.